بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ‘yan uwana musulmai. Ina so na ƙara amfani da wannan dama domin ƙara tunatar da ‘yan uwana musulmai akan abin da ya shafi wato luwaɗi. A baya mun yi magana satin da ya gabata mun yi magana akan illar luwaɗi a karan kanka a cikin jikinka banda tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. A iya jikinka kamar yadda muka kawo misalan abubuwa guda 3 ko zuwa 4 waɗanda suke yi wa mutum illa a jiki. To a wancan satin da ya gabata lokaci bai ba mu dama mun ƙarasa ba. A yau insha Allahu za mu ɗan ƙarasa kamar yadda a satin da ya gabata muka yi magana step by step tun daga kan a sadu da kai har zuwa a ƙarshe ka kamu da kansar dubura. To akwai abin da ba mu ƙarasa ba wanda muka ɗanyi summarizing ɗin shi, lokaci bai ba mu dama mun ƙarasa shi ba, game da yadda muka ce shi bayan gida Allah yana halittar shi ne 1/4 ɗin shi bacteria ne. Kamar yadda muka ce duk lokacin da ka zo za ka yi bayan gida, su wa'annan bacteria ɗin tsutsotsin nan za su dinga makalewa, kamar yadda aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayan gida ne 1/4 ɗin shi bacteria ne. To wa'annan bacteria ɗin in suka zo akwai wa'anda kaga za su dinga escaping, suna makalewa a gurin ciwuwukan nan. To wa'annan what do you think will happen idan suna rayuwa a cikin jikinka? Ka san dai ba za su taɓa rayuwa babu abin da za su ci ba. They will be synthesizing or manufacturing their own food a cikin jikinka. To me kake tunani zai faru idan suna cin wani part daga cikin jikinka? Da shi za su dinga rayuwa wa'annan bacteria sun, kuma ba raguwa suke ba guda ɗaya ba ce. Ko da yaushe idan ka zo za ka yi toilet ba sai sun samu sun ƙara shiga wannan gurin, sai sun ƙara yin escaping sun shige ba. Ko da yaushe in ka zo za ka yi toilet, wannan shine babban tashin hankali. Mafi akasarin mutanen nan za ka ga a ƙarshe za ka ga sun koma ɗingishi. Wannan shine babban abin da yake kawo musu wannan, saboda su wa'annan abubuwan su ma ai the living organism, su ma dole ba za su rayu ba sai da abinci. Kaga kuma a cikin jikinka, a cikin tsokarka da jininka za su dinga su kuma samun abinci suna ci. Wannan shine babban tashin hankalin. Kuma su wa'annan abubuwan ba wai za su dakata ba ne, ba za su daina ba ne, ko da yaushe ƙara ninkuwa suke yi. Ko da yaushe percentage ɗinsu a jikinka ƙara yawa yake yi. Shi ne a ƙarshe za ka ga yanayin gurin duka ya caccanja. A ƙarshe za ka ga mutum ya kamu da kansar dubura kamar yadda muke magana a baya. Ita kuma dama kansar dubura yawanci ta fi yawa a cikin wa'annan mutane. To kai wanne irin mara hankali ne kai za ka bari wa'annan mutane su zo su yi maka wannan illa? Abin da za a ɗan baka na 'yan wasu 'yan lokuta ne fa, ko abin da za a yi ma na 'yan wasu lokuta ne, amma za su jefa rayuwarka hatsari na har abada, har duniya ta naɗe ka samu matsala wallahi. Kuma idan ka mutu a wannan tafarki, wallahi Allah rayuwar kabari ma ba za ka yi ba. Rayuwar kabari ba za ka yi ta a cikin muminai ba za ka yi ta a cikin bayan Allah ba. Kana can garin su Annabi Lut za a ɗora ma kai ma da azabin da ake musu. Saboda haka mutane sai mun fito mun nemi ilimi akan wannan abin, sai mun waye akan wannan abin. Saboda yanzu wa'annan mutane kamar yadda muke magana a baya sun yi ƙarfi da yawa. Yanzu lokaci ba zai ba mu dama mu ƙara maimaita abubuwan da muka yi a baya bane ba, saboda yanayin lokaci da insha Allah anan za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.